Yauwa. Farko dama abubuwan da ake buƙata su ne kaman akwai za ka je Play Store ka ɗauko ChatGPT. Gashi nan ChatGPT ko sai ka buɗe. Ba sai ka sign up ko sign in ba, kawai ga cancel haka. In mun je sai mu tafi nan, shi amfani shi in an bamu tambaya za mu je mu kwafo amsa tambaya da options da aka bamu, sai mu zo mu sa su a nan mu pasting a nan wajen. To yanzu za mu je in nuna mana yadda za mu kwafo tambayoyin daga can. Shi wannan shi zai na bamu amsa sai muna sawa a can CEX ɗin. Yanzu mun shigo CEX ɗinmu. Gashi nan wajen wannan da yake ɗan cycle ɗin nan za mu shiga. Ga su nan get free spins every 4 hours, complete your daily tasks. To sai mu danna. In ya zo direct ga su nan kun gan su. Ana samun duk question ɗaya quiz ɗaya za ka samu 10 CEP me. To gashi dai. Ba mu fara da na saman nan. Ƙwaya biyu ne. In shiganka na farko ba zai nuna ma haka ba. Zai kai ka YouTube ne sai ya dawo da kai sai ka ƙara dannawa. In ya ƙi sai ka ɗan jira ɗan bayan mintuna 10 haka ko 5. To yanzu ga tambayoyinmu. Abin da za mu yi shi ne za mu yi screenshot. Za ka yi haka sai ka yi screenshot na wannan ɗin tambayoyin, sai ka yi minimizing ka fita, sai ka nemo photos. Wannan application ɗin photos sai mu shiga haka. Gashi nan ga screenshot ɗinmu ya zo sai mu danna shi. Gashi ya buɗe. To ga nan inda aka sa lens nan za mu danna lens. To zai mana select. Yanzu haka duk abun da na danna zai yi selecting, zai yi copy. Zan yi marking ɗin shi na yi copy. Kuna gani? To na yi copy number 1 da shi da options na shi na yi copy haka. Sai in je ni cikin ChatGPT na. Gashi nan. Sai in zo in sa question da tambayan haka. Sai in yi cancel ɗin wannan abun. To direct kawai gashi nan ya ɗan yi bold na ansan Donald Trump. Sai in koma in yi minimizing in koma cikin CEX ɗina. Gashi nan Donald Trump shine a farko. Sai in ƙara komawa wajen photos. Sai in ƙara taɓa lens sai in selecting number 2.